malamai duk inda suke sun je sun gaya wa mutane ai shari'a musulunci ana so a yi sadaki kaɗan, sadaki naira 10,000 ne, kada a tsawwala a ba da sadaki na naira 10,000. kullum abin da ake faɗa kenan wa'azi, watila kuma Nijar ana gaya muku sadaki idan yayi yawa bid'a ne, ba kada a sa da yawa. Ba sabuwar magana ba ce. Sai na Umar bin Khattab ya duba ya ga cewa sadaki ya yi tsada, mutane sa ba da sadaki da yawa, ya ce shi sahabban manzon Allah sai ba su ba da sadakin da ya wuce kaza ba, saboda haka ya hau munbari ya ce daga yau kada sadakin da ya wuce kaza. Ina san ya ce ko dinari 120 ne. Ya fito mace ta tare shi ta ce amirul mu'minin yanzu kai za ka hana mu abin da Allah ya bamu? Gashi Allah ya ce wa ataitum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a, ya ambaci sadakin nan da dukiya mai yawa ka zo kai mana. Ya koma ya ce ga mace nan ta yi jaya da Umar, ta fi Umar gaskiya, na dawo kan magana ta. Yanzu a ce maka sadaki kada ya wuce sefa kaza, ka aurar da yarka an baka jaka 10, amma fa in za ka kai yan nan gidan miji an ce ka sai gado, ka sai kujeru, ka sai fridge, ka sai kuka, ka yi carpet, kujerar da zai zauna da abokansa, abinda za a dafa masa abinci, hatta kwanan da zai ci abinci, fridge ɗin da zai ɗauko ruwan sanyi ya sha, gadon da zai kwanta da ita, kai da ka bashi ya ba kai za ka biya. Wannan kan ba shari'a ba ne, al'ada ce. Ban ce kuma a hana ba, amma mutane su fahimta cewa wannan ba dokar Allah ba ce, ba ɗora ba. Wannan sadakin da shi ake yin kayan aure. Kuma malaman da dukkan kana da tufa, a cikin tufatul hukami idan ka aurar da yarka abin da ka sa mata na kayan ɗaki ya wuce sadakin da aka bata, kana da yanci ka ce bashi ne a biya ka. Ga malaman nan yana cikin tufa, amma fa mata ba san wannan karatun ba, iyayen mata ba san wannan karatun ba. Mace ta sa maka kuka, Allah ya taimake ka zan aure da yata, ba da abin da zan yi mata gado, gori ake yi min, zan kai yata ba gado. Mahaifin ya zo yana son taimako zai sayi gado. Wata rana ina kan karaga wani mutum ya zo zai aure da yarsa, yana son taimaka masa da kuɗin gado. Na ce nawa ne gadon nan da zaka saya, nawa ne? Ya ce 100,000. Na ce shi kenan muke na 100,000? Ya ce, na ce ka je ka ce wa wanda yake son auren yarka sadakin yata naira 100,000. Shi ne shari'a. Ya baka 100,000 ka sayi gado, kuma gadon nata ne don sadakinta ne, in ta bar gidan za ta dawo da gadon nan. Sai ya ce ai ba shi da hali. Na ce nawa zai bayar? Ya ce 20,000. Na ce ka sai mata katifa da bargo. Amma mutum ya je shi ne roƙo, shi ne bashi, shi ne jinginar da gidansa, idan za a aurar da yarsa hankali ya tashi, shi ne fa zai ba da ya, amma shi ne mai wahala, na baka ya na bika da kuɗi, kuma mun ɗora wa kanmu wannan ya zama wajibi. To abubuwa ne da muke bukatar fahimta. Idan Allah ya baka hali za ka yi, kuma musamman mu shugabanni mu muka ɓata wannan abin. Za ka auri 'yar gwamna ko 'yar sarki ko 'yar minista, an yi gadaje an yi kaza, to wannan san ransu ne za su iya, amma kada mu ɗora wa al'umma. Allah bai ɗora musu ba. Wanda yake son 'yarka, in yana son ya kwanta da ita akan gado ya sayi gadon, idan ba shi da shi su kwanta akan tabarma, in za ta zauna ta zauna, babu abin kunya a ciki. Ya kamata a koya wa mutane wannan, kuma malamai suna maganar a rage sadaki, ya kamata su fahimta da mutane sadakin nan menene ma'anarsa, kuma me ake yi da shi idan an bayar wannan dukiyar auren. An ce kada a yi kayan zance, kullum ina gani sai a zo a ce wai ana so a burge ni,
ai mu ƙasarmu mun ce kada ai kayan lefe. Kada ai kayan lefe? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hudubarsa ta ƙarshe me yace? Yace wa haqquhunna alaikum rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'rufi. Haƙƙin matanku a kanku ciyar da su da tufatar da su da abin da yake ma'rufi.